Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Da farko idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel tamu, ana da buƙatar ka danna mana alamar subscribing. To kamar yadda kowa ya sani Bitcoin dai zaka ga ana yawan Bitcoin a internet. To wasu ba san me Bitcoin ba. To Bitcoin kuɗin internet ne kuma mai daraja, wanda ake amfani da shi wajen yin kasuwanci a internet. Akwai coin da yawa a internet wanda ake yin kasuwanci da su ta internet, amma wanda ya fi ɗaukaka shine Bitcoin kuma ya fi kowanne daraja a cikinsu. Shi Bitcoin kuɗi ne wanda kafin ka same shi za ka iya siya da kuɗi na bank account. Akwai kuma hanyoyin da za ka iya bi ka same shi kyauta a internet. To wannan ma tana ɗaya daga cikin hanyar da za ka bi ka samu wannan Bitcoin wanda ake kasuwanci da shi a internet kyauta. To wannan dama ce ta samu kuma ta zo mana. Kamfanin Satoshi website ne da zai baka damar yanda za ka yi ka samu wannan Bitcoin kyauta. Akwai wani ɗan task da za ka na musu a kullum. To yanzu ku biyo mu kai tsaye za mu shiga asalin wurin da za mu yi rijista, domin shi rijistar yin wannan website na Satoshi free BTC mining kamar yadda kuke gani ba irin kowace rijista ba ce, yana da ɗan wahala abun. Dole sai mun bi bidiyon one by one, daki by daki. To za ka shiga wurin da aka rubuta register and start mining ɗin nan. Bayan ka shiga za su nuna ma fuska kamar haka. Sai ka sa email ɗinka a wannan wurin. Bayan ka sa in ka yi next, za su tura ma message ta Gmail ɗinka, sai ka je ka yi refresh. Za ka ga saƙo da wasu nambobi, sai ka yi refresh. Yanzu nan shine cikin Gmail ɗin da suka turo mana verification code ɗin. Bayan mun yi refresh za ka ga sun turo message ga nan Satoshi da wannan nambobin. To za ka yi copy ɗin nambobin, sai ka dawo ka sa su a wurin da aka rubuta input email verification code. Sai ka shiga next, zai sake nuna ma fuska kamar haka. A nan za ka yi register. Bayan ka seta password ɗinka kenan, ka sa kai confirm, sai ka danna register. Bayan ka danna register za ka ga sun rubuta ma successful register. Yau gashi nan kamar haka. Sai ka yi download ɗin application ɗin ko ta Chrome browser ko kuma kai tsaye a Play Store. Dole ne sai ka yi downloading ɗin application ɗin nasu, domin dole ta nan ne za ka samu coin ɗin ko kuma in ce Bitcoin ɗin. To Allah ya bada sa'a. Mun gode da ziyartar channel ɗinmu. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing da ƙararrawa domin mu ci gaba da kasancewa da ku a cikin sababbin bidiyoyi na platform idan sun fito. Mun gode.